na sa an aika ka inda na sa ka aika jaririn nan. Bismillah. Bismillah, ma fi mishkila. Kin gan nan? Ki kalle ni da kyau. An odi ne. Billahi allazi na fi ki tabara. Ki sani amma ko duk lokacin da ne tabarantawa ni ban taba aikata kisa ba. Ki tambayi kowa duk wanda ya san dan Audu ki tambaye shi babu inda na taba aikata kisa. Banni dai zan yi yan dabarbaru na zambace abu mai kama da damfara ko wani abu dan in ci abinci. Wannan larura ce. Amma ban taba aikata kisa ba titi na gaya maki. Ke kuma baki saki san in ki san kai ba. Don haka to ka dawo min da kuɗi na. Wata kuɗi? Ai kare ma zaki. Dukkanin alƙawuran da kika yi min na gida da mota wallahi sai ki kawo su. Aha ba. Kwarai da gaske. Saboda duk maganganun da muka yi alƙawarin da kika yi su kaf sai kin cika su. Kin ga wannan miliyan 20 da kika bayar? To kin ba da kuɗin rufa miki asiri ne. Ba don komai ba, kin ga duk maganganun da muka yi da ke. Duk maganganun da muka yi da ke a waya suna nan a naɗe. Wallahi idan baki waɗannan abubuwa da na gaya miki ba, zan har fadan ku har gaban mai martaba idan na masa iji. Abba kuwa kin san ina da lambarsa. Wallahi zan buga masa waya. Zan tura masa, muna gama maganan nan ma zan tura masa a waya. Duk abin da muka yi zai ji shi. Kin san mutumina ne.